waɗannan yara da suke girma a titi ba wanda ya tausaya musu ya kai su makaranta, ba wanda ya tausaya musu ya kai su asibiti, ba wanda ya tausaya musu ya musu tarbiya, ba wanda ya ja su a jiki, za su tashi da ƙeƙashasshiyar zuciya, za su tashi da rashin tarbiya, za su tashi da rashin tausayi, za su tashi da rashin kirki. Da an samu wani mugu mai mugunta a zuciyarsa ya zo ya ɗauki makamai ya ba su ya ce duk inda ku ga mai arziki ku harbe shi. Wallahi ba ta'addancin da ba za a yi da yaran nan ba. Domin yanzu abin takaici ma da muka zo mun tantance, domin akwai kwamishinan lafiya ya kawo mana likitoci da aka zo tantance yaran marasa lafiya mun samu guda 15 suna ɗauke da ciwuka masu hatsari. Ɗaya ma a lokacin zanga-zanga an harbi ƙafarsa, har shashi na nan a cikin ƙafar, ba a yi wani aiki ba, haka yake ta yawo da dangale ƙafar. Mun samu wasu guda 15 daga ciki su kuma suna ɗauke da wato ciwon hanta. Da aka zo aka tantance hatta jami'anmu da suka yi operation ɗin an ce su ma sai an musu rigakafi, domin wannan ciwon hanta zai iya kama wanda ya je kusa da yaron ma ya mu'amala da shi. Mun samu guda 15 da wannan. Mun samu yaran da muka ga ba sa iya zama, mun ɗauka ma ko lalata musu dubura akai. Da aka zo muka kira mata suka zo aka kwakwaɓe su, sai aka samu ciwo ne na ƙazuwa ya cinye duburar, yana miki. Haka in kuka ga bidiyon da mata suka dinga musu wanka miki na zuba, wallahi mutum yana da imani sai yayi kuka. ƴaƴan mutane ƴaƴanmu ne, al'umman mu ce. Amma kullum aka wa mutane akan ku kula da tarbiyyar ƴaƴanku, kula da nauyin ƴaƴanku. Kuma abin takaici har yanzu babu mutum ko ɗaya da ya zo ya sallama da mu ya ce ɗansa ya ɓata yana cigiya. Gashi fa mun sanar wa duniya, BBC sun saka, Jamus sun saka, America sun saka, ƙasashen duniya UNESCO sun zo sun gani, UNICEF sun zo sun gani. A ciki mun saka NAPTIP da su muke wannan aiki saboda kula da ƙananan yara. Mun saka NDLA saboda magana ƙwaya. Mun saka jami'ai daban-daban waɗanda za su kula da wannan. Mun sako Human Rights Commission, akwai sakatarensu a cikin kwamitin namu, amma har yanzu mun sanar a duk kafafen yaɗa labarai babu mutum ɗaya yanzu da ya zo ya ce mana ai ɗan nan nasa ne. Yanzu da ce da kwashe su muka yi mamu ba ma wanda zai tracing, ba ma wanda zai kilemin cewa ɗansa ya ɓata. Ku duba yadda al'ummar mu suke. Wannan al'amari ga excellency yana gwamna lokacin ya yi taro da gwamnoni, ya nuna musu hatsarin birin yaran nan suna yawo akan titi suna gararan ba da suna daban-daban. Wasu sun ce mana yaƙi ne ya tarwatsa iyayensu daga Maiduguri suka taho nan. Wasu sun ce mana talauci ne daga Zamfara, wasu daga Sokoto, wasu daga Kebbi, wasu daga Yobe. Jihohi 14 da ƙasar Nijar mun samu mutum 11 daga ƙasar Nijar, da kuma ragowar daga jihohi mun samu guda 86 waɗanda su kuma 'yan nan jihar Kano ne. Ya ba ma iya ɗaukar nauyinsu. In an magana mutum ya ce ya annabi ne ya ce ka haihu in yawa da ku. To jama'a sauki ya samu, kuma kun san inda sauki ya samu zan kawo muku shi. Na san da yawa daga cikin gaji da siyan data, ka rasa ma wacce zaka siya, wacce ta yi tsada ne, wata kuma ba ta da karko. A tara bata lokaci bayana kawo muku bayanin GT Mobile Data. Manhajar GT Mobile Data ba bakuwa bace, domin da yawa daga cikin kun san ta. A halin yanzu suna da mabiya ko in ce masu amfani da ta kimanin mutane 150. A bar farko data tana da karko sannan tana da sauki. Al misali idan zaka yi gifting 1 gig 220, 3.5 gig 580, 15 gig 2250. Sannan kuma idan ba gifting bane SME ne 1 gig yana kaiwa 250 kamar yadda kuke gani. Data tana da saurin saukewa, sannan kuma idan haka saka barje ba kai tsaye za a mayar maka da kuɗin ka ba tantama. To ga abin da ya ƙara bambanta wannan manhaja da sauran manhajojin da kusa. Na farko duk sati suna ɗaukan wasu daga cikin customers ɗinsu su musu kyautar kuɗi ko data a matsayin appreciation. Sannan na biyu normally akwai referral bonus, na kaga yato wani ya buɗe akwai kamasho da ake baka. Idan kuma zaka yi manual funding, ma'ana zaka sa kuɗi ta wallet ɗinka daga 2000 ke zuwa sama, kyauta ne babu charges. Idan kana so ka fara sana'a sayar data, kyauta za a koya maka a wannan manhaja. Ba koya maka sayar data ka iya ba kai, har flyer za su ma kyauta su baka domin ka tallata kasuwancinka. Ga 247 customer ke disan da ka musu magana ta WhatsApp za a baka
baka ansa a salba maka matsalanka. Application din su bai da wahala amfani da ka sauke za ka komai a wajen inda kake bukatar sa. Sun me suka ce ma a ƙarshe duk wanda ya sauke wannan manhaja kuma bai ji daɗin amfani da ita ba to fa musu magana za su linka masa datar da ya amfani da ita linkin ba linki za su linka maka datar kaso 10 saboda tsaba yadda da kansu da suka yi. Baya ga wannan mai so ya rijista da kamfanin GT Mobile Data ya duba cikin comment section mun ajiye muku link din da zai kai ku direct ku yi rijista da kamfanin GT Mobile Data. GT Mobile Data naku ne.